To me yasa wannan mulkin baka jin daɗin ta? Ya za a ce za a tashe mu a cikin kasuwa kuma kwata-kwata ba a bamu wani waje ba. An bamu ma wanda aka bamu siyar mana ake yi. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai magana Mujahid Ahmad. Kamar yadda za ku gani ina tare da wani bawan Allah zai faɗa muku sunansa zai faɗa muku kuma a wani gari yake. Bawan Allah me sunanka? Sunana Abubakar, Malam Abubakar a wani jiha kake? jihar Filato. A jihar Filato a ina kake kasuwanci? Ina cikin terminus. Masha Allah na gode mun gode. A wannan shugabanci da ake ciki na Caleb Manasseh Mutfwang da gwamnatin baya wani kasuwanci ne ka fi jin daɗi wani gwamnati ne ka fi jin daɗi ka fi ganin cewar akwai ci gaba a cikinta? Gwamnatin Solomon Lalong mun fi jin daɗin ta. Gwamnatin Lalong Eh, kun fi jin daɗin ta gwamnatin baya kenan. gwamnatin baya. To me yasa wannan mulkin baka jin daɗin ta? Ya za a ce za a tashe mu a cikin kasuwa kuma kwata-kwata ba a bamu wani waje ba. An bamu ma wanda aka bamu siyar mana ake yi. To ka ji mai girma gwamna al'ummarka suna ƙorafi cewar ba a kyauta musu ba ana nema a tashe su ba a basu waje ba. Da wannan muke kira ga mai girma gwamnan jihar Filato da ya yi duba ga halin da 'yan Filato suke ciki. Kasuwar terminus ana buƙatar ta kafin a tashe ta a ba wa mutane inda za su je su sa kayan su ci gaba da kasuwanci.